Nasiha Enterprises Company, a division of Abba Ahmad Abdullahi Investment, Sabo, Ibadan. Yankin kasuwannin mun nan na kauye babu wanda ya kai ogason da iya kawo fiya ta da daɗi. Wannan ruwa ne ke ta haɗu da mutum ya Allah ai Allah ya taimake ni abokina Allah fa ya taimake ni a'a Yasin ita ce. Amma ka duba abin da ya biyo baya. Dan wani wanda ya ci amanan wani abin da zai biyo baya kenan. Ya kenan. In baka ji bari ba ka ji. Ka gani yanzu da fiyatun nan ma ya fi min ita wallahi. Ba gari yawa ya. Ba gari yawa ya. Ka gani mun da abokina. Allah ni fiyatun nan ma da na shara in ji sanyi. Ne yanzu ni kallon ta ba na so. Abin dariya kuskurena
Khadija, Khadija, da ka tafi ka bar min yaro a nan gurin. Khadija tun da suna ta neman ki. Khadija, ina da Usama. Kika tafi kika bar yaro. Khadija, Khadija, kina ina ne? Jama'a ku taimake ni ban ga Khadija ba. Ha, Usama, ina iyanka? Ta barka a nan gurin to ina ta yi ne? Zuwa mata yaro ko ita ce ta haife shi. Ni da ta same ni. Khadija. Jama'a ku taimake ni ban ga Khadija ba fa. Ka tafi ta bar min yaro. Kuma wala na dan zo gona ne wai dan yi kara haka. Mami kana nan ne? Wala umma ina nan na dan Allah ba ka gano min Khadija ba. Khadija Yanzu nake ta neman ta bar ta bar min. Ban ga kayan ta ba ma duka da kayan ta ban gari ba ta haje yaro ta tafiyar ta. Dazu ina kokarin yin wannan kararen na ga wata ta wuce kaman ko Khadija da kaya sai sauri take. So sai kuma ina tunanin anya ba Khadija bane ta bi nan gurin ta wuce kuwa. Nan ta umma. Nan nake ta bi. Barin da duba ta. Ko Allah ya sa mu ganta. Allah sa mu ganta. Ya, a cikin da Khadija kuma ta bar gari. Allah sa ki gane ta din. To, to, duniyan nan kan mutum da mutu zai na gani abubuwa iri-iri. Shi menene ma zan ce? Ka san lamarin rayuwa yanzu. Amma yadda na so yarinyar nan wai a cikin kuma yanzu ga sha ta bar gari. Ka, wannan yarinyar cin amanan ta yawa wallahi. Ha? Ni lamarin duniyar nan wai ka son to gashi nan yanzu gaba ɗaya ma zama a ƙauyen nan ma ga gare ta gurin garin kakanni da kakannu tarihi kenan mu muna nan mugun da hawa bacci ma yake yi lalle wannan ya sha iska ya sha fura ke da ina gwagwagwa ta ba fura ko fura ka sha ne? Ka sha fura ke nan ko? Ani na san kai a gwaggon nan na san tana ji da kai ka gani ma yanzu ya kamata mu je in sha furan na koya amma ka san me ke faruwa me ke faruwa zan na gwaggon laure ina na je dan yin wannan karan wata suna tana ga mun cewa wai Khadija ta gudu ta bar mata Usama Khadija ta bayyana wannan san za a yi haka to ka ce kai da man ka ce kai da ni na san za a rina baka ga yarinya ba ta kasa samun sakiya a kauyen nan kai da man ka san da haka ai yanayin ta ba ta sakewa a kauyen nan yanzu wa gari yawa wanne irin so ne baka nuna yarinyan nan ba ka gane wannan magana ni har bata mu yana saboda haka bari in karisa gidan ni ka gane ma barin zo dama dan ranar ce ta sa ni baccin nan sai an yi da matsala sai mu ka lallaba ka gane saboda yau ma akwai dan wani wasa da za a dandalin Allah ya samu zai taɓa dan kawo mana Oke, ai na hada tun da sai. In ka je gida da Allah ka gaida mun da shi. Da Allah. Ka gaida mun da shi. Yawwa, na gode fa. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Yawwa, irin sa Alhaji ai mutanen arziki ne. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam Gizo, kai ne kuma yau? Alhamdulillah. Daga ina haka? To, lalle ka gidan lafiya ne ko? Ya iyali kuma? To masha Allah. Kaga da ina ta baka shawara dai akan kasuwanci. Gaskiya. Malam Gizo kenan, ka san komai Allah ya riga ya tsara shi a yau Allah dai ya ce wa daman guri zai haɓaka. Ba abin da za mu ce muku sai godiya. Mun gode. Ai bai kamata ka tafi ba. Ya kamata a ce ko dan lemu a dan samu an kama ku. A ka ba. Ga dai lemu dai ka sha. Yanzu na bude ne ba kasuwa. Zuwa da wani mako da Allah yawwa. Da Allah a ga mun da iyali. A ga mun da baba Zainaba. Yawwa na gode. Yawwa sai an jima. Allah mai iko. Rayuwar duniya.
da wucewa kai za ka wani. Ina wannan shawara guda zama akwai hajiya ta lati wanda suke yin da amma da Allah ma akwai hajiya ta lati wanda take yin tuwon da ina mai yaga je ne za ki ci Mama ke gani kenan Oke kuma yaka zo ka saya. Ka je ka saya. An ka je za ka yi faruwa, an ka je ka ba. Ka je ku. Amma gaskiya kanta yaro ne ma yi. Kana tsoho da kai. A'a. Je a
yan magana nake so da ke zami ko kan na da ke Okay, kuma ya zo ka saya. komi da komi da nake gaba ɗaya kai ci kowa da wani ya kama da sai kowa da aiki da masu aiki ku je ku zama aiki ka san kawo gane ba su da matsari a bari ya wuce sai ya kawo da baman ko ba magana ta ango amarya ta ta kai gudun ga fuskar amarya ta ha gaskiya wannan da zai nima ne karin bayan da aka gode ma fuskar nan bin ba da miliyoyin kuɗi ba amma da gaskiya zan iya ce miki wannan shine ranar farko na ranar farin ciki zan iya ce miki a rayuwa ta wannan ranar fuskar da sai da dai wannan rana ita ce ranar da zan iya ce miki zan taɓa farin ciki wannan shine nasiha da zan iya miki dangane da wannan abin farin ciki da ya faru da ni da ke shine cewa a matsayin kin na ina son ki mai ta zama so da kin fara ciki kuma ya kamata ina da cewa inda dai ina fatan cewa Allah ubangiji ya ba mu zaman lafiya kuma farko da farko kwaɗayi na shi ne ya cewa Allah ya ba mu zuri'a mai albarka ya gama da laifin da zai na san kima kin yi albala kuma yadda su da albala ta mu zai mu sana'a ko mai lafiya
A maganar tafiya da bai din nan ya kamata mu ni ma a shirya aji da ni mu. Dubai kuma. Ke mana umma. Zai kai me yasa? Umma ina so in je Dubai din nan ni ma in danga Dubai. Kin san Laraba nunan koyo shi ya kamata ni ma in danga nan ni ma. Wannan abinka aikin da nan kuma fa. Kuma aiki na nan kuma aikin sun cin Dubai Larabawa ne kuma kin ga can su aikin su ya dan sha bamban da nan. Za ka je dai amma ba yanzu ba kawai in karɓa nutsuwa. Na ga ka mai da hankali akan aikin ko in sai maka maganar cin shi yanzu. Kuma gaskiya na natsu ya kamata a ce yanzu ma an nan tai da ni din da ni ma in danga Dubai din nan. To shi ke na gaba da daɗin kai ya fito sai ya ji mu ce ni ya ce ka da shi ke. Ai abba da ya zo zaki ji ya yarda umma bari dai abba yanzu insha Allah ya zo zaki ji ya yarda. Ga ma abban nan ya zo. Abba na wani wallahi ya shi ne ya sa ni gaba wai shi yana sa gaba da shi da wani. Dubai zai je? Abba ina son nima a je da ni Dubai din nan. Ta muka ba ka bari an ƙara girma yin sun kawo ƙarin da za su yi alfarfe. Gaskiya ina son in je. Da amma ina so ƙara nutsuwa ne ni da kaina ina so in kai ka. Amma kana ƙara nutsuwa yanzu sai aka bar kai gaba. Ka ji ko? Ka ji ka ɗauko mun. Sauri kake haka wani kaɗan zauna. Ina sauri ne ana jira na ne. Nuna ka je ka kai shi a biyu. Ba ta mai. Gidana ma ya rushe. Salamu alaikum abokina. Ko ka san me ke faruwa? Me ke faruwa? Na biyo ta layin ku ne na ji wata magana akan Usama. Magana? Kai me kenan? Aka ce bai da asali. Mahaifiyarsa ma guduwa kai. Au kai kana dama tunanin baka san da wannan labarin ba. Wannan a zance ne ai. A garin guduwa ne ma mahaifiyar tasa. Muta ta bige ta wallahi ko shura ba ta yi ba. Salamu alaikum. da Allah shirya fariya. Get ready. Roll camera. Action. Lafiya kin tabu? Kina wannan tunanin na kenan. Na ce mai kira ke tunani bai da kyau. Kin ji ko? Wannan yaron da yake kauye ba wani abu da ya same shi Allah ya yarda. Kin ji? Kamar yadda muke tare da Allah an yi ma gida Allah da shi ma haka ne can ba wani abu da ya same shi. Ki rage tunani ba na son kina sa kanki damuwa. Ai kin ji ko? Dan Allah ki rage wannan tunani. Bayan shiga daga cikin samun ruwan zafi. Ina son ɗin yi wanka ne. Yawwa. Ya abubuwa suna yi. Abubuwan sun su kawo suna ka. Barin kaya kuma. Gaskiya yau ko ba za ka halaka ba. Bari na wuce gida ma. Yau ana dawo.
wannan cutar. Assalamu alaikum. Ana sai me ya zafi haka? Ba kai mai matsala kawai da ni ne wai. Kada ku asali ba ka shi a wannan garin. Dan Allah ka wuce kaban da abin da ya dame ni ba Allah. Ana sai kenan. Wa yake biki da ikon Allah? Ba dai biya bane ruwa saboda Haba Hamza, wannan wani irin shirme ne haka? Ai da mutum sun zo ta so ko da ta mata magana. To shi kenan don mami ta ce ka zo ka taso ne kuma sai ka bani tsoro? Shi kenan to kai a kulla. Amma ya ga ku? Zan zo ga nan zuwa. Mai na kwana? Kuma gani? Magana da tafiya da bai ɗin da shi. Kuma tafiyar da bai hajjin ta shi? Da bara na je na shirya sai na zo na raka ki na kai ki akwai. Duka kayan suna dire suna mota waje? Insha Allah. Insha Allah. Idan ba maka ya lokacin shi, dan na kira wai sa yana da gina da yana aiki ne kan ka ga ni shi ne. Insha Allah idan yazo zan ga masa. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya da magana ki da kin asala. Me ya faru kuma? A sai mutuna mana. Kaga kaje kai abin ka ni na gaji ba. Kai ya buya. Hamza na gaji kaje kai abin ka. Allah ya kai ku. Ni matsala ta da kai da mu Hamza. Muna so ba shi yasa. To mu je na gani. Ina asami ne yake? Nashi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka nawa? Ada. San da zuwa. Yawa. Ina ka? Wallahi mama ba ta nan ta ce idan ka dawo na sanar da kai ta yi tafiya da Na sai. Lafiya su lafiya. amma ba. Ai ban ma san ka yi so ba. Na zo tun jiya. Bari kuma cikin ba. Wannan yaron zai bata mu lokaci. Kai da makaranta kana ina ne? Na ya. Na jira shi. Jira shi. Kai ko? Yau sai na sa malaman ku sun zane ka. Gaskiya. Da gaske mana? Ina kan gaskiya. Wasa nake mun zo mu je da. Sorry mu.
Malam barka ne ko? Kasuwa. Haɗa min kamar yadda aka saba da a yawa barka dai sannu ko? Yawa barka dai sannu ko? Wannan irin kuma bacci ne. Wannan irin kuma bacci ne. Alhaji dan Allah dan Allah Alhaji kai hakuri kuskure ne wallahi ba zan kara ba ka sai ce ne da kuɗi na buɗe wannan sana'a ne dan shegi ya kawai Allah kai hakuri dan wala dan kauye kawai da kai da kai ma na gore ka da ba zan ka ƙaru zuwa mu da kai ka ƙaru zuwa mu Allah Alhaji kai hakuri daga ina za ka je haka? Wallahi da ba sai da zan ba wanda na sani. Wallahi yanzu ma na ta bai da na sani bai da zan ba da to ba da ma kai hakuri eh yanzu zan dauke ka in je daga gidan. Kar ka da mu kai hakuri ka ji na gode ba Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya wani da yanka ya tarau? wallahi abba lafiya kalau. Bako ne na zo da shi abba. Bako kuma? Ni abba na gan shi yana neman taimako ne abba. Ya sunan baba? Sunansa Muhammadu Usama. Muhammadu Usama. To. Ka iya shiga da shi daga cikin samun lafiya da gyara ne. Shi kenan abba. Mun gode gwada. Mu je ko? Na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Da wadannan za ka ji mu ne ko? Amma ya kaso na uku. Me ya faru? Ya shi da shiga gida. Lafiya? Allah ya taimake ka abba yana. Nisa ba ku rafa da shirme. Muhammadu Usama, na dawo ai sai ka fito ko? Wannan kun dawo. Wannan Muhammadu Usama kenan. Yayan ka ne, ni kuma abokina ne. Muhammadu Usama, wannan shine Hamza kane na kenan. Wani da wasan ne, wani cikin kowa. So, mun ji sarki su ai sai ka fito ko? Muhammadu Usama. Tunda na zo da Hamza daga makaranta, mu je wajen bakin mu dan huta ko? Kwana biyu, ni ma dai na ji shi ne isa. Kaga jiya na ai na kira ta to ina so da kira wurin nan lokacin so ke na zo ne. A gajiya na zo kuma na ga wayar da su to. Ina kuma
ce mai ban tsoro. Duniya labari. Wanda yake kin jiki mai horo. Duniya labari. Mai haƙuri ne za ya zama toro. Duniya labari. Kallon farko kamar wasa shi ya saka ni na fada. Assalamu alaikum Hajiya. Wa alaiki salam. Ni ba hajiya bace sai dai ko kai da alaji. Ina zaki je haka kin tsaya a cikin rana? Sama zan je. Sama kuma? Kin ga ki yi hakuri ki gaya min inda zaki je domin na rage miki hanya. Kaga da akwai wacce nake jira a nan. To ai wanda kike jira ni ne kuma gani na zo. Kin ga ki yi hakuri ki zo na rage miki hanya malama. To shikenan tun da ka matsa. Yawa gimbiya ko kefa hakan bai fi ba? Wai kai me yasa ka fiye surutu da yawa ne haka? To da ban yi surutu ba ai da ba na samu kyakkyawa kamar ki ba. Sai dai kuma ban san sunan malamar ba. Khadija. Ayya. Kalar ki kalar suna. Sunana Manir. Sai dai kuma ban san inda zan sauke ki ba. Kar kyawun fuskar ki ya dauke min hankali na kai ki gidanmu ko? Sabon gari. To aya sabon gari muke anan ko? Kaka, da ka shiga kwanan nan ka tsaya domin mota ba ta shiga layin gidanmu. Ayya, da gaske? Eh. Kin ga Khadija, idan ba laifi ko zan iya taka miki? A'a, ka bar shi kawai na gode. Haba Khadija, ki yi hakuri na ƙara shi ladata mana. To shikenan, ba damuwa. Mu je. Yawwa. Sanyi nake ji, a ina ne za na fake. Lokacin Shi ma ban sani ba, sai dai ta sanar da cewa wasu mutane sun zo sun sanar da ita idan har ban rabu da ke ba za su kashe ni. Ana Nasir kuma mahaifina shi ke rike da kamfanin motocin da suka da baki daya. Amma menene matsala ta da sunanka har ma da sana'ar mai? Kamfanin bebele da suke faɗakarwa a samsama babu kasala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ka rake ni, ko ka rage ni, ko ka wulakanta ni ba zan taɓa damuwa ba. Duk zan iya jurewa saboda ƙarfi da muhimmancin soyayya ta. Azucia. With the motion pictures actors look at their another presentation of Azucia, as each of them believe that he is the best lover of the young lady. They all shout and compose themselves for the sake of love. A presentation from Nasiha Enterprises Sabo Ibadan. Executive producer A.A. Ahmed, while the co-producer A.B. Ladoja. Produced by Nasir Ismail, while the screenplay by A.A. Ahmed and The actors of Azucia include Ibrahim Ahmad as Nasir, Aisha Ahmad as Mariam, Abba Abdullahi as Farouk, Aisha Haruna as Hafsat, Ismail Nasir as Ahmad, Amina Abdullahi as Fatima, and Zakaria Haruna as Idris, all in Azucia. Abin da nake nufi gaskiya zan ce ya kamu da sanyi.
making of Azucia is showing true love between the two lovers. The lovers were started in the school, who are met in the school and meant true love between each other. Does love succeed with the money? Find out in the film of Azucia. In the film of Azucia, you can sensitize a love, poverty, richness, dangerous, and risk. Find out in film of Azucia. Dan Allah karki kokarin ba zuciya ta kunya. Sai da lokuta da dama na kan ji kamar an halice ni saboda ke kadai kawai. Da ka ba mu, ka tsare mu daga sharrin makiyanmu, ka kare mu da karewarka ya Ubangiji. Ina baki na hawo sai mulki ya zama mogar kuwa mu zarce shaidi na fataki. Kalmar da za na furta soyayya ce. Sai da ke zan rayu. A man with his own love with a several qualities and the several dangers of life for a several reason. Nasiha Enterprises Company, in the mission of Abba Ahmad Abdullahi Investment Sabo Ibadan, presents Extraordinary Film. The making of Azucia is showing you the true love between two lovers at the same time and at the same place. Story and directed by a new sensation, A.A. Ahmad. Azucia, find out in Azucia, coming soon. Slot, grab, and get your own copy. Azucia. Khadija. Ayya. Kalar ki kalar sunan. Kaga, da akwai wacce nake jira a nan. To ai wanda kike jira ni ne kuma gane na zo. Sabon gari. Tafiyar mu da ke da alkhairi na gani, ba tunanin barin ki farin ciki na. Tafiyar mu da kai da alkhairi na gani, ba tunanin barin ka farin ciki na. Faɗa alkhairi ba mai taɓa min ke ya ji ne shiru, ko kuma ya taɓa nasabar ki ya ji ne shiru. Ki na rike ba tunanin biban kwana. Tafiyar mu da kai da alkhairi na gani, ba tunanin barin ka farin ciki na. Ne burin da yake raina na ganni gidanka, in an ɓata makarai zan faranta ranka. Farin ciki nake son gani a gurinka, da kai kadai nake alfahari na. Tafiyar mu da kai
sana idan shaɗi iya gani na duniyar nan na da faɗi ba tunanin bari ki farin gani na tafiyar mu da kai da alkhairi na gani ba tunanin barin kabarin ciki na tafiyar mu da kai da alkhairi na gani ba tunanin barin kabarin ciki na mallakar ka shine burina a cikin raina kai ne kaɗai zaɓina kai na rike kai ne farin ciki na kai ma ka rike duk rantsi alƙawari na tafiyar mu da kai da alkhairi na gani ba tunanin barin kabarin ciki na ba na shakka a kalaman bakinki hakan yasa a raina ba ni barinki farin ciki nake in an kira ni da naki gafiran so zo zan baki da hannuna tafiyar mu da kai da alkhairi na gani ba tunanin barin kabarin ciki na ra'ayina ba zan sauyawa kai na rike wani can ba za na kulawa ko an ce in barka ba za na iyawa farin ciki ka tara shi a raina tafiyar mu da kai da alkhairi na gani ba tunanin barin kabarin ciki na tafiyar mu da ke da alkhairi na gani ba tunanin barin ki farin ciki na tafiyar mu da kai da alkhairi na gani ba tunanin barin kabarin ciki na da yawa ne haka. A'a, ka bar shi kawai na gode. Ina barin gidan ku na da wani mutum, wai shi sunan shi mai nan a mota yake, amma kuma da dukkan alamu shi na fahimta cewar suna yake kawai da bai sanar da ni ba ne, amma kuma na san zai dawo kuma jima kuma da na san dole zai dawo. Amma fa gaskiya bai mun ba. To shi kenan babu damuwa. A'a, babu wani abu na yi. To shi kenan ƙawata, na gode da shawarar ki. Yawwa, sai an jima.
Hello? Ina zuwa ga nan zuwa yanzu. Kai? Gari ya waye kamar haka? Allah shiga gidan nan. A ce ana kira a shiga. To shi kenan, nagode kaji? Yawa, nagode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malama Khadija. Na san zaki mamakin gani na a gidanku ba tare da na mai izini ba ko? Dole ne ne mamakin gani. Saboda ka zo gidanmu ba tare da izini. Shi kenan. Yanzu dai neman izini ba. To shi kenan. To na fada. Dama na fito daga ofis ne. Gaskiya na kasa samun sukuni saboda ina ta kallon fuskar ki ya kamata na zo na ganki. Babu damuwa gaskiya. Mu je to na kaka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya kuwa? Lafiya kalau sama. Tarko na ne ya kusa kamawa. Ga abin da ke ƙoƙarin faɗi ba. Ai Usama zuciya ta ce ta kusa tsaye da matar aure. Ya yi aure kuma? A Hamza. To shi ne sasar ruwa a gidan dana. A na gaya maka wasa nake. To za ka je da ni? A ba zan je da kai ba. Ni haka ne gaskiya sai na faɗa abu. Abba! A kai ka gaya masa nace. Da gaske kake? Da gaske nake Usama. Ka shirya mu je gobe kare kai. Shikenan. Daga nan ma na ga gari. Ne za ka ga gari kuwa. Wa alaikum salam. Wa ke magana? Masoyiyar kamar. Kowa kike nema? Kai nake nema mana. Ya hakuri ƙara dubawa domin kin yi kuskure. Babu kuskure a kirana. Ka yarda da ni. Wani irin yarda? Bayan kuma ban san ki ba. Ka yi hankuri. A sannu za ka sani.
dan Allah me yasa yake kokarin damuna? Me ya haɗina da ke? Soyayya ma. An yawai mutum ce ke kuwa? Ka daina tunani akan haka, domin na fi kowa son ka a duniya. Ƙarya kike yi. Don gaskiya ne ki bayyana kanki ma. Kar ka yi ƙoƙarin wahalar da kanka akan nema na. Amma idan kuma ba haka ba, ka neme ni sabon gari kwanar masallaci. Hello? Hello, hello? Saki. She made one last push with the support of your Greek pilot. Ya Usama ina zuwa. Before To amma kai ina zaka. Na ranar samari. Na yi kyau. activities. Ka yi kyau, sai da abubuwan ne kawai baka samu. Gaskiya ne. Ban ɗauki ma abubuwa sa. European acute transit air corridor was Namun suspected ta to be fita. a knife edge belt Ya for fita. connection. Gaskiya ya yi kyau yanzu.
Assalamu alaikum. Kuskurena. Kai mamaki ko Usama, barka da zuwa. Yawwa, barka ne. Dama ke ce? Usama, ba kuma yasa da kira ka ba. Sai da sanar da kai abin da yake rai. Kun gane abin da yake yi. Kai nake so Usama, ba Munir ba. Da kuskure. Ka ta Khadija. Ina so ki san cewa Munir dan uwana ne, kuma ba zan iya cin amanarsa ba. Haka ni ma dan uwa ne dauke shi ba masoyi ba. Kai zuciyata take so. A'a Khadija, dan Allah kar ki ce. Shikenan. Zan je da samu Munir da kada da shi komai, dan haka sai an jima. Khadija. Tawo masoyina. Tawo masoyina. Tawo muradina. Ni kai nake so ka ji kai na zaɓa ka zama miji da na gaskiya. Ki aji zancen soyayya da ke ni ba za na iya ba gaskiya. Tawo masoyina. Usama dan Allah kar ka guje min. Ni kai nake so ka ji kai na zaɓa ka zama miji da na gaskiya. Ki aji zancen soyayya da ke ni ba za na iya ba gaskiya. Tawo masoyina. Usama dan Allah kar ka guje min. Ni kai nake so ka ji kai na zaɓa ka zama miji da na gaskiya. Ki aji zancen soyayya da ke kin gaba ni iyawa. Domin da ni da Maniru abokai ne ba ma sabawa. Maniru yayi mini komai ni amanarsa ba ni sakewa. Don haka kin ga da ni da Manir amanarsa ba ni sakewa. Ki aji zancen soyayya da ke ni ba za na iya ba gaskiya. Usama saurara ka ji ƙudirina da na yi a kanka. Na tsara soyayya da na yi shirin zana yau ta kanka. Kullum tunanina dare da rana na zan matarka.
Ni da saurara ki jiya don Allah kare ki na makance. Ni ba ni soyayya da ke mutane su rinka kwatance. Domin da ni da Maniru abokai ne hakan ya kasance. Maniru ya yi mini gata to ta ya za ni sa ya ɗimauce. Ki aji zancen soyayya da ke kin gaba ni iyawa gaskiya. Usama karka guje min kai nake so da baiwa amana. Rana tana kuna ta tallafa karka sani na kuna. Zuba da kowa ne ba sai wanda zuciya ta baiwa amana. Ganin da na yi maka farko zuciya ta na baka amana. Ni kai nake so ka ji kai na zaba ka zama mijina na gaskiya. Aji zancen soyayya da ke ni ba za na iya ba gaskiya. Ni kai nake so ka ji kai na zaba ka zama mijina na gaskiya. Aji zancen soyayya da ke ni ba za na iya ba gaskiya. Ni kai nake so ka ji kai na zaba ka zama mijina na gaskiya. Ni ba za na iya ba gaskiya. Salamu alaikum. Khadija lafiya kuwa? Lafiya. Haba Khadija. Kuka bai ke yi kuma ki ce man lafiya. Dama ba dan uwakin ka dauke ni ba. Shi kenan. Ya ka tsaya da kuma ka tsaya ka saurare ni. Zan sanar da kai abin da yake faruwa. Amma me na tsaya da kai? Wai baya so na. Kuma wai ba zai kasance da ni ba. Saboda Manir dan uwansa ne. Sai ka ce aure ya haramta tsakanina da shi. Ko aure ya haramta tsakanina da shi ne yayin kuma ban sani ba. Haramta ba. Kwantar da hankali. Ta ya za yi na kwantar da hankali na bayan zan rasa abin da nake so. A'a, ba za ki rasa shi ba. Zan taimaka maki. Da gaskiya ya yi Lukman. Da gaske. Amma ki bar kuka. Shi kenan ya yi Lukman na gode.